Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu suna na Abida Adam wacce ta kasance mai gabatar muku da kayataccen shiri na gasa don fitar da jarumi a cikin jaruman mu. Har ila yau gasan da namu na tsire ne nan, wannan karin tsire ne guda 5 wanda kuma idan mutum ya samu ya cinye shi in 3 minutes yana da kyautar naira 10,000 za a ba shi cash. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda wannan shiri namu zai kammala. A fara. Cewa jarumai. Muna kallo. Hasdau, bismillahi. A'a. To za mu so mu ga wane ne jarumin mu. Bracket za a yi ne nan koko za mu fita da gwarzo. Kai. A dinga yi ana shan ruwa kada a shaƙe. A dinga yi ana shan ruwa. A dinga yi ana Si magana. Akwai ruwa a gefe a dinga ɗauka ana shan ruwa, nama ne nan kada a shaƙe. Kuna da 45 seconds. Kun yi 45 seconds yanzu? Haba jarumai ba kwa tafiya. A dinga yi ana shan ruwa kada a shaƙe dai. Jarumai sauran minti 2 jarumai. Minti 2 ya rage jarumai sauran minti 2 jarumai. 10,000 naira fa kada ku manta. 10,000 kada ku manta. 10,000 cash kada ku manta. Jarumai ku dinga tafiya ba kwa tafiya. Jarumai minti ɗaya da rabi fa ya rage muku jarumai ku dinga tafi. Muje, let's go. Haba jarumai. Ba kwa tafiya, sauran minti ɗaya fa ba kwa tafiya. Okay, let's go. Sauran tsinke ɗaya, first person sauran tsinke ɗaya. Sauran minti ɗaya, kuna tafiya. Well, let's go. Hankali. Let's go. Abar ɗin. Kana zuke guda ɗaya, abar ɗaya haka. Okay, let's go. Kuna da 10 seconds, 9 seconds, 8, 7, 2, 1, stop.